Ni dai suna na Rabilu Shehu wanda aka fi sani da ɗan Bakano a Zakin. An haife ni a garin Barnawa. Na taso a garin Kano a ƙaramar hukumar Dubi Local Government, wani ƙauye da ake kira Kawawa. Na yi karatu na primary school, na fara secondary school. Sakamakon wani ɗan matsala da aka samu na rashin lafiya na dawo gida na ci gaba da karatu a nan duniya. To dalilin da ya sa na fara waka akan soyayya ce. Ina soyayya tare da wata yarinya da ake kira kamar mutu Sadiya. To shauƙin soyayyar ta ne sa har na fara waka. To in ban manta ba, waƙar da na fara yi a duniya ita ce ta Sadiya. Ita ce kamar haka. Soyayya hatsari ce, Halimatu ban samu rabe ba Sadiya. Muna soyayyar mu, muna son junan mu, wasu na so su raba mu, Halimatu ban samu rabe ba Sadiya. Yawa ke dawo. Tun da ya tunawa waƙoƙin da na rera mutum na shiga studio sun kai guda 200, wanda na fara rubutun su kuma na kammala kuma ban kammala ba wanda na rera ba zan iya kiran adadin su ba saboda suna da yawa, sun fi wanda na rera yawa. To a cikin sababbin waƙoƙi na yanzu wanda na fi so kuma ita ce bankan danya nan, akwai wata waƙa da na yi mai suna Zakiya. Ita ce kamar haka. A gazawa zuciyata ki gane manufata, nurul aini Zakiya tauraro a amata. So shi yana da ƙarfi ta munkar zaki a fili, zuciya kona da faɗi masoya kuji misali, zuciya idan ta yi gamo ba ta bidar dalili, sai dai kawai ta kama abin da ta yi bukata. Ito wannan long story ne, amma zan ɗan ɗakuri kaɗan daga cikin abin da ya sa ni wannan waka. Ni dai Allah ya sa na waye gari na haɗu da soyayyen wata yarinya wanda har ya kai ya kawo so time za ka ga ina son batu a kanta, shi ya sa ni rera wannan waka na Zakiya. Ita yarinyar yar garin Kano ce, Hausawa zuwa. A batun harkar waka gaskiya na samu nasarori da dama, wanda duk sanda na tuna ko da ban samu ko sisi ba ina alfahari da abin, saboda na samu masoya gurare da dama. Abin da ba zan taɓa mantawa ba shine akwai wasu mutane uku da suka taso tun daga Zamfara, Talatan Mafara, suka kawo mana ziyara. Na yi jin daɗi sosai. Sannan na biyu akwai wata da taso tun daga garin Jigawa ta zuwa har wajena, sakamakon waƙoƙina da suna birge ta yi tattaki tun daga garin Jigawa birnin Kudu ta kawo min ziyara. Gaskiya na ji daɗi akan wannan abu sosai. Kaga yana daga cikin nasarori kenan, tunda abin alfaharin dukkan wani mawaƙi ne da zai yi waƙa ya samu masoya suna son shi har su dinga yaba. Gaskiya ba ƙaramin jin daɗin hakan ne. Gaskiya ne, dama da nasara da kalubale suna tafiya kusan ɗaya zanci. Abin da ya sa na ce haka, a farkon da na fara waka gaskiya a cikin abokanai na akwai wanda suke cewa wannan ma ya haukace, ya rasu ne ya dawo waka. Har gani na idan ma an ganna zaka ji ana dan min dan kira da wakan da nake, wayyo Allah Sadiya, wasu na bata abin dan dai ai dariya, abin da ya zama kaman comedy. Tun ina jin haushi, wasu da dama mawaka na sama da ni suna ban shawara, ba abin jin haushi bane, wannan alamar nasara ne. Wataran su masu yi ma dariyan da kansu za su dawo suna bukatar waƙoƙinka kuma su zama su
ke baka kariya, kuma na fara ganin alama. To a ƙarshe dai ina yi wa dubban masoya na fatan alkhairi da fatan Allah ya ban mutane. Idan ne kuskure to ga masu buƙatar waƙoƙi na za su iya nema na akan shafi na Instagram Zakin Waka Dan Bakano @gmail.com ko a Facebook Zakin Waka. In kuma ta WhatsApp ne za a iya samu na a nambar waya kamar haka 090 36 50 69 62.